danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Jama'a, da Allah wata tambaya ce da ni. Tambayan ita ce tsakanin Ado Gwanja da Adam A. Zango, waye ne yafi wani iya waƙa? Ado Gwanja. Ban ji abin da kika ce ba, wa kika ce? Ado Gwanja. Wai kina nufin Ado Gwanja ya fi Adam A. Zango iya waƙa? Kwarai kuwa. Za ku iya rantsewa Ado Gwanja ya fi Adam A. Zango iya waƙa? Wallahi. Ke kin yadda da abin da Hadiza Gaban ta faɗa? A'a. Kai fa ka yadda da abin da ta faɗa? Adam A. Zango kai ka yadda da abin da Hadiza Gaban ta faɗa na cewa Ado Gwanja ya fi ka iya waƙa? A'a. Gaskiya ko ni ban yadda Ado Gwanja ya fi ka iya waƙa ba. Abin da za a yi yanzu, zan haɗa ku gasa. Na san in na haɗa ku gasa ta haka ne kawai za mu iya tantance wanda ya fi wani iya waƙa ko ba gaskiya ba. Gaskiya ne. Adam A. Zango ka shirya mu fara? Ado Gwanja kai fa? Ni ma nan a shirye nake. To waye zai fara? Ni ne. To fara. Daɗi na da marka akwai ruwa, daraja martaba ta hula tulluwa, mata na rike ku tamkar ɗan uwa. Gaskiya Ado Gwanja ka yi ƙoƙari. To yanzu sauran Adam A. Zango. Adam A. Zango, kai ma zubo naka basiran mu ce. Waka nake ku zo kula ne, mata ya ku zo ku ja ne, ku kai ni kogin so ku zindima ni. Da kyau Adam A. Zango, gaskiya kai ma ka yi ƙoƙari, amma na san dole a cikin ku biyun nan sai an samu wanda ya fi wani ƙoƙari, ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Jama'a, shin kuna so ku san wanda ya ci wannan gasan? Muna so mu sani. To yanzu zan gaya muku wanda ya lashe wannan gasan. Wanda ya ci wannan gasan shine Ado Isa Gwanja. Ƙarya kike yi. Na tambaye ki ne, ko na ce ki faɗi wanda ya ci gasan ne? To shine zaki ce wani Ado Isa Gwanja? To tunda haka kika ce, na fasa faɗin wanda ya ci gasan.